Assalamu alaikum and welcome back to my channel. So guys, in today's video, kwana biyu, so akwai da suke ta tambaya na wani strategy nake using CoinRyze yane so in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku step by step strategy da nake amfani da shi nake yin trade a cikin wannan broker din wanda koda babu ban yi amfani da signal group nasu ba na kan iya trade. Normally ina trade a ciki ko babu signal group nasu. So in Allah da wannan bidiyon zan nuna muku step by step strategy da nake aiki da shi da kuma inda ma ba su fara aiki da shi ba zan nuna muku step by step inda ake amfani da wannan broker din wanda idan kai sabon user ne na yi videos da yawa akan wannan broker din, so zaka iya duba previous video din da na yi akan wannan broker din. So kai tsaye ba tare da bata lokaci ba, bari mu shiga nuna muku step by step everything. Amma kafin nan kar ku manta da subscribe, ku yi like ma bidiyon nan sannan ku yi share na shi. So kamar yadda ku gani a sama gashi nan ina da dala 300 da wani abu. So kai tsaye dama already, so wayanda sabbin users ne, so bari na dan nuna muku in brief yanda mutum zai yi adin kuɗi da ɗan everything haka. So da boss wannan inda na yi bidiyon nan saboda nuna muku strategy da nake aiki da shi ne. So kai tsaye yanda mutum shi zai yi saka kuɗi a cikin wannan platform a nan bottom da aka saka recharge. So ta wayannan method ɗin ake depositing kuɗi. So wannan na farko akwai USDT. Idan USDT kake so ka yi depositing gashi nan minimum nashi dala 5 ne. Gashi nan maximum minimum dala 5 ba maximum. So minimum dala 5 ne da aka iya saka dala 10 30 is depend da kuɗin da kake da shi. Ga wayanda kuma irin mu'amala da dollars yake ba su wuya wajen canji ayya ne ga nan wajen da aka saka fiat currency nan kamar yadda kuke gani wanda daga baya suka yi adin Nigeria. Yanzu zaka iya amfani da normal naira namu, shi kuma minimum 3,000 ne, naira 3,000 zaka iya amfani da shi kai depositing ka fara trade a cikin wannan broker din. Okay, so idan zaka yi depositing naira kamar yadda kuke gani, so zaka zo misali kai selecting 3,000 sai ka danna next. So after ka danna next ko sai ka danna inda aka saka pay now din nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan zai yi proceeding naka bari na dai karasa ku gani confirm kamar yadda kuke gani. So zai haɗa ka da third party nasu wanda za ka tura kuɗin a wannan account number ɗin, ga sunan bankin, ga everything nan dai kamar yadda kuke gani. So da shi za ka yi amfani. So kawai kana donawa ya ka zo ka sa I have made the transfer kamar yadda kuke gani. So that is all, ka gama wannan ɗinka. So bari na dawo ni kai tsaye. So kamar yadda kuke gani after ka yi transfer za ka dawo za ga kuɗinka a nan wajen. A sama za ga kuɗinka in dollar, a ɗan ƙasan nan kuma za ga kuɗinka in naira kamar yadda kuke gani na gashi nan a sama dala 370 da wani abu, a ƙasa kuma gashi nan 600 da wani abu kamar yadda kuke gani. So wannan shine step by step yadda mutum zai yi depositing kuɗi a ciki. Sai yadda mutum zai shiga trade din kuma normal kamar yadda na faɗa muku, ga wannan blue din abin da yake tsakiyar, so kai shi za ka taɓa. So a nan wajen ake yin trade din. So wannan ana yin trading na colors ne a nan wajen. Sai ka zaɓi 1 minute. So in Allah da wannan bidiyon yanzu zan nuna muku yadda za mu yi amfani da signal group da kuma yadda za mu yi trade ba tare da signal group nasu ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine signal group ɗinsu. So duk bayan minti ɗaya suke dropping signal kamar yadda kuke gani, duk bayan minti ɗaya da ake dropping signal. So yadda normal signal ɗin yake, mun san yadda signal yake shine misali in mutum ya analysis ko kuma mutum ya trade a kalan kaza yana predicting ɗin kaza next trade kaza ne zai faru ko kuma me zai faru. So shine amfanin signal, kun gane. Ba wai ya zama signal ɗin 100% yana aiki bane, ko in an baka signal a cikin group ɗin nan yana nuna maka 100% yana aiki ne. So based on analysis ne, kun gane kamar yadda kuke gani. So yanzu idan muka dawo yanzu, so bari mu ɗan yi trade 1 2 3 haka ɗan gani. So kamar yadda kuke gani idan muka dawo, so yanzu zan gwada yin amfani da duka da signal group ɗin da kuma shi strategy da nake aiki da shi duka sai ku gani. So yanzu za mu jira yauwa. So ga next signal kun gani, result ɗinsa kuma loss ne. Next signal ɗin na result ɗinsa
loss aka yi, so shine red din nan. So kuma muka da za mu ga gashi last one da yi wannan green ne, an yi loss akan red. So za mu jira kun ga signal din gaba sai mu gani, sai mu ga wani me signal din da za a bayar. So ko da yaushe kana duba wajen result din nan za ku gani gashi nan wajen result. So ga a ƙasa kuma yanda aka saka trade nan sai aka sa color din red. Yanzu bari mu jira signal din gaba ai dropping sai mu gani. Okay, like bari na sake duba. Okay, so yanzu za mu jira signal din gaba sai ai dropping sai mu gani. So ya kusa, time din ya kusa karewa gashi nan. Yawa. Okay, so kun gani next last yanzu gashi nan red, an yi win akan red. So misali za mu yi amfani da wannan damar mu ce za mu yi trade akan red. So yanda signal din yake aiki kenan. So yanzu bari mu gwada da shi sai kuma in gwada da strategy da nake aiki da shi duka ku gani. So yanzu kawai zan zo na yi select red inda red aka bamu. So bari like ni based on kai kuma make sure ya kasance kana da risk management mai kyau, kar ka zama mai greediness. Kun gane wai kudin ka baya da yawa kuma kana shiga da shi da yawa. So yanzu bari na shiga da dala 7 din da yake kai kamar yadda kuke gani. So yanzu na shiga signal din red da dala 7 din da dala 7 kun gani. Amma kamar yadda nake faɗa muku, kai in jarin ka bai da yawa ya kasance kana da riƙe. Kun gani yanzu misali in nayi loss din dala 7 din a cikin kuɗi ne ka zan iya ce it's okay ai ba wani kuɗi, amma yanzu da dala 200 na ɗauka na shi kun gani nayi loss din shi. Kun gani da ne. So kun ga gashi na mun yi amfani da signal din da wannan ba. So ni kuma strategy da nake aiki da shi ko da yaushe idan na zo na kan shiga wajen period din ne kamar yadda kuke gani. Idan na shiga kawai na kan karanci wa'annan colors din ne. Kun gane colors din nan na kan karanci wa'annan colors din ya yanayin zuwan su yake. Kun gane ya yanayin zuwan su yake. Idan wannan yanzu kun ga daga kan yanda green ya fara nan da aka saka green number 9 sai fara ba da green yellow a green ja. Kun gani a nan ya bada green guda biyu sai bada green ja. So ni yanzu zan iya ce next wanda zai bayar zai iya bada red ne. Inda ya ci gaba da tafiya akan green red nan da next abin da zai bada green red ne. So gashi na hatta mai wannan ba shi gaba ba, amma bari mu jira shi sai mu gani a ga me zai bayar. So like kun gane bari mu ga. Kun ga abin da ya faɗa muku gashi nan ya ban ma shiga trade din ba gashi nan ya bada green. So wanda ya ci gaba da tafiya next kuma abin da zan iya saka tafiya kai shi ne green, amma yanzu shi ma bari na gwada mu gani. So ko da shi pattern din suna zuwa akwai wani wannan na taɓa tura muku in ba ku manta ba a cikin group din mu. So kusan haka suke zuwa abin yana ta canji kamar da yadda ka san normal a kasuwan crypto chart din nan ba ga yayi canja yayi kaza yayi. So shi ma wannan kusan haka zai iya canjawa ya fara bada kaza. Yanzu da ku zai iya canjawa ya fara bada, idan ya bada red guda 4 sai ya bada green ɗaya, ya bada red guda 4 ya bada green ɗaya, ko kuma ya bada green guda 5 red ɗaya. Haka yana canjawa lokaci. So in ka karance shi hakan zai sa next move naka sai ka ɗanyi kacin wannan mai kyau. Kun gane to shi yasa na faɗa muku ko ba signal din ina iya trade a cikin wannan site. Wow. To kun gani abin ba tsafi bane ba wani wannan bane, like yanzu a kun fahimta. To kun ga shi nan ya bamu green lokaci guda. Kun ga dala like sai kuma wani wannan da nake amfani da shi shine yanzu idan na yi trade na farko na dan yi loss, to trade na gaba in nan yi na kan dan ƙara kuɗin yanzu. So kun ga ƙara kuɗin da na shiga shi yanzu da dala 10. Kun ga gashi nan ya dawo min da wancan dala 7 din da na yi asara na farko na wanda muka shiga signal din nan. Gashi nan har da ƙarin dala 2 a kai. Kun gane dama kuɗi na dala 300 ne da 77 yanzu kun ga ya dawo 379 kuma na yi loss din trade guda ɗaya. Amma trade din gaba da na yi win sai ya dawo min da loss din da na yi na farko ma har da riba a kai. And then kamar yana na faɗa muku kuma gashi nan ina karantar wa'annan abubuwan ne yana ba da green. So yanzu maybe kuma daga nan ne dama ya dan ba da kaɗan wani lokaci kuma kan. So kun gani still gashi nan ya ci gaba da tafiya green red. And then make sure kuma ka kiyaye akwai ba wai kam in ya fara bayarwa ba ne kan tafiya ki. So
so wani lokaci kuma yakan canja, kun gane, saboda yana canja shi ba za ka gane canjawan shi ba, haka wai za ga kuma sai ga kuma ya canja ya bar ba da wannan pattern din. Yanzu kana tunanin da ya bada green next sai kuma ka ga ya bada ja, ya ci gaba da bada ja, ya canja pattern. So yanzu dai amma bari mu sake gwadawa like akan green, maybe kuma in ya ci gaba da tafiya. So ni idan ya zo min irin haka like ina dan tunanin, misali ina dan shakku a raina maybe zai iya canjawa. So next trade da na kan dan shiga da kuɗi kalilan ne. Yanzu kun ga da dala biyu na shiga, me yasa na shiga da dala biyu? Saboda ina tunanin daga nan zai iya canja pattern din, saboda kun ga ya dan ɗauki lokaci yana ba da wannan green red. So kun ga like na dan yi loss din dala biyu ma kun gane ne, amma kun fahimci me nake so. Kun ga ma gashi nan mun yi wave, kun gane me nake nufi. So koyaushe ya kasance kana abu ko ma menene kana dan haɗa da lissafi, kun gane. Yanzu kun ga ban shiga gaba gaɗi na ɗauki dala saboda ba da confidence akan yanzu wannan trade din da muka yi last din nan, ba da confidence akan shi. Ina tunanin da zai iya canja wayannan colors din, za su iya canja pattern, sai na shiga da kuɗi ɗin kalilan ta yanda koda na yi asarar shi ba dai dame ni ba, kun gane. So yanzu next time har ya wannan, so yanzu next trade kuma da zan shiga ta yanzu ba da wannan, so zan iya shiga ne da dala ɗaya ma da ya hau kai na kuɗi na. So kun gane, so gaskiya ban shiga irin da kuɗi mai yawa sai na samu wannan mai kyau. So in na samu mai kyau na kan iya shiga irin like na kan iya shiga da kuɗi mai yawa, kun gane. Kun ga irin like yin shiga da 200 ma lokaci guda. Na samu wannan mai kyau, set of mai kyau, na kan shiga saboda lokaci guda ka samu. Amma ina ta dan kokonto wa raina na kan dan shiga da kuɗi kalilan ne yanda koda na yi asara wannan kuɗin ni ba dai dame ni ba, kun gane. I hope kun fahimci me nake nufi ko. So wannan shine step by step. So wannan shine zan ce muku wannan inda nake amfani da shi. And then kamar yadda nake faɗa muku a duk bidiyo ina, duk wani business da za ka yi ko ma wani kala ne, ko ya kai ga bada riba, ko ya kai ga samun riba, ko nawa ake samu, ya kasance ko da yaushe kana da risk management mai kyau, kun gane. Ko da yaushe kasance kana da risk management mai kyau. Menene risk management mai kyau? Shine to like menene risk management mai kyau? Risk management mai kyau shine ya kasance kar kana yin duk wani business da wani kuɗin da ka san in kai asara wannan kuɗin zai takura maka. Kun ga kamar yana nuna muku ne ma yanzu a nan wajen kun ga tun da na fara ban ɗauki dala 100 na shiga da shi ba, ban ɗauki dala 200, ban ɗauki dala 50 ma na shiga da shi ba a bidiyon nan. Me yasa? Saboda na san kuɗi ne mai yawa, na ya asaran shi kuɗi ne mai yawa. So ya kasance kai ma based on in 10,000 kake da shi, kar kana ce za ka yi risk na 10,000 a koma wani business ne, kun gane. Kar kana ce za ka yi risk na 10,000 ka duka, ya kasance kana ware wani kuɗin da koda idan kai asara wannan kuɗin ba zai daga maka hankali, kuma ba a cin bashi koya, kuma yadda na faɗa muku ba, koya business ya kai da ba da riba. Saboda kai misali wasu yana ta ba su riba, yana ba da riba, kai kana ciyo bashi ko kuma ka je ka ɗauko wani kuɗin ka mai amfani, ko za ka yi wani abu kaza da kuɗin nan da lokaci kaza, sai ga kai akan kanka kana gwada na farko an samu matsala. To shi yasa risk management yake da kyau a ko menene. So gaskiya ya kasance kana da risk management mai kyau, ko ya abu ya kai da ba da wannan, kana kokarin da nan zuciyanka in baka da halin yi kai haƙuri, kar kai asaran kuɗinka, kun gane. So kamar yadda kuke, wannan shine step by step wannan da nake amfani da shi. And then kuma za ka iya amfani da signal group ɗinsu. Su ma signal group ɗinsu like group ɗin ana dropping signal masu ɗan kyau. And then kar kuma ka wannan ɗinka a hankali kai ma in ka zo ka fahimci abin za ka na iya shiga trade ba tare da signal ɗin ba. So wannan sune strategy da nake aiki da shi. Duk lokacin da na yi trade ɗin farko na yi loss, trade na gaba na kan ɗan ƙara kuɗin. And then kuma kamar yadda na nuna muku a cikin bidiyon nan, na kan karanci abubuwan ne. Idan kuma ba ni da ba ni da confidence akan signal, misali na shiga trade kamar yadda na nuna muku, na kan shiga da kuɗi ɗan kaɗan ne. In ba ni da confidence akan setup din, like ina tunanin trade din zai iya canjawa ko kuma zai iya bani ba daidai ba, na kan shiga da kuɗi kaɗan ne saboda koda na yi asaran shi ba zai dame ni ba. Idan kuma na samu wannan mai kyau, na kan shiga da kuɗi mai yawa ne. Yanzu kamar na samu
wannan mai kyau zan iya shiga da 200 lokaci guda, kun ga in samu 300 da wani abu ko 400. kun ga that is all a trade din ma kawai na gama. An kuma trade din bai mun ba na kan shiga da 0. wani abu ma ko dala ɗaya ba na iya shiga da shi, saboda kawai na san maybe za ta iya, ina tunanin wannan din zai iya canjawa, wannan pattern din da take bayarwa zai iya canjawa. So kun ga in ya canja na shiga, kun ga da kuɗi mai yawa zan yi asaran shi. And then the base wannan da nake amfani da shi strategy shine taking profit. Bana wasa da taking profit, kun gane. Ko da yaushe idan na samu profit na kan yi kokari kawai na yi withdraw ne. Misali idan na shigo da 10,000, ya 10,000 na ya koma 20,000, abin da nake fara yi na farko nakan fara cire wannan 10,000 da na shiga da shi din farko. Sa'annan kuma sauran kuma sai in ta murza sauran kuɗin, ko da na yi asaran shi. kun ga already na dawo da kuɗi, amma na ce duka 20,000 in nan ci gaba da yi da su, sai ga kuma finally kuma na fita da 0. ban fita ni babu uwar kuɗin babu riba, amma na cire kuɗin da na shiga da shi na farko, so kawai zan ci gaba da trade da sauran riba na. So yanda ake yin withdraw kuma ban nuna muku ba. Za ka taɓa bottom da aka saka withdraw na shi ma za ka iya withdraw ɗin USDT ɗin, ya kuma ka iya withdraw ɗin naira. Idan muka zo a nan wajen naira, idan ka zaɓa za ka iya sawa, misali mu ce 100 zan yi withdraw, kun gane. So kawai sai anan ka saka account number ɗinka, ofe ne wane ne, kawai sai anan wajen ka zo ka zaɓi bankin. So akwai su ofe, za ka iya amfani da ofe ɗin ko kuma koma wani banki ne, Wema, Zenith Bank, ga su nan dai duka. So kawai after ka yi selecting bankin ka, kawai sai ka danna submit. Za su tura maka da code saboda a tabbatar kai ne za ka cire kuɗi a cikin email ɗinka. So kawai kana saka wa'annan code ɗin, that is all. Za ga kuɗin ka ya, za ka ɗan jira shi in some minute haka, za ga kuɗin ka ya dira zuwa yanda ka tura shi, babu wani problem. So guys, a wafa yanzu kun fahimce ni. So idan akwai mai tambaya za ku iya rubuta min a comment section na wannan bidiyon. Idan kun ji daɗin bidiyon nan kuma kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like na bidiyon nan, sa'annan ku share ni shi. And then kar ku manta da join na group mu na Telegram da kuma na WhatsApp, duka akwai link din su a description na wannan bidiyon. And then za ku samu link na wannan platform din shi ma a description na bidiyon nan. Bye.